Sunana Riskuwa Arabu Shehu. Turan kai daɗe akwai batu da kai cikin bayananka cewa kusan matasa na jihar Kano 'yan shekaru 18 ba su mallaki wannan kati na zabe ba. Wani irin ƙarin bayani za a yi kan haka? Ƙarin bayani ne cewa ga dokarmu duk wanda ya cika shekara 18 kuma ɗan ƙasa ne, ɗan Najeriya ne kuma mai hankali, to in bai yi rijista ba a can inda ya kamata yanzu ya san lokaci ya kusan kurewa ya fito ya yi rijista. Mun fara wannan fiye da kusan wata 11 ina ji, kuma ƙarshen wannan watan na 6 za a dakatar da yin rijista. Shi yasa na kira waɗanda ba su da kati, ba waɗanda suka yi rijista ba dama, sabbi su zo su yi. Waɗanda kuma ke da kati suna neman a gyara masu saboda ta lalace, ko kuma waɗanda katin su ta ɓata, ko kuma masu son canza mazaɓa, tunda muna da sabbin mazaɓu, wasu yanzu mazaɓun za su zama kusa da mu, ko kuma mutum ma yana son ya canza mazaɓar shi ta gari, kila da yana a wani gari ne yanzu ya dawo Kano, to duk wannan dama ce na a fito a yi wannan rijista ɗin. To akwai alƙalima na su adadin waɗannan matasa da za a iya cewa ba su mallaki nasu katin? Ba zan iya ba da wannan ba tunda ina nake da alƙaluma na cewa ga, amma kai da hawan kowane titi ka hau a garin nan ka ga yawan matasa da dama za ka gani. To misali akwai waɗanda suka yi rijista ta intanet kuma an ɗauki jibrin da hotunansu. Zuwa wani lokaci kuke sa ran za ku fara ba su shi katin zaben nan nasu? Katuttukan waɗanda suka yi rijista na kwata ta farko da ta biyu har ma sun fito kuma mun fara ba mutane. Wacce hanya mutum zai wajen? Za ka je inda ka yi rijista ka karɓa a hukumar, ƙaramar hukumar inda mutum ya zaɓa a ofis namu. Har yanzu su waɗanda suka yi wannan rijistocin suna magana cewar sun je wannan ofisoshin naku, abin ana gaya musu cewar bai fito ba ne, musamman waɗanda nasu ya damage? A'a, waɗanda suka yi transfer da masu damage nasu bai zo ba, amma wanda ya sabuwar rijista na kwata ta farko da ta biyu nasu ya fito. Su ma waɗanda nasu ya damage kwanan nan Allah da za zo kuma za mu sanar da al'umma. Wani kira a ƙarshe, wani kira za a yi ga masu hannu da shuni kan su shigo cikin wannan harka don wayar da kan mutane, wala Allah don taimakawa da kayan aiki ko kuma abubuwan da ya kamata? Ita ƙaramar hukuma tana ci gaba da nata tsari, amma kamar yace akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai su ma kansu jam'iyyu na siyasa da yake yana da muhimmanci su ƙara wayar da mutane kai cewa wanda bai da katin zaɓe ya yi ƙoƙari ya fito ya rijista, wanda kuma yake da ita ba dole ba buƙatar ya fito, saboda sau da yawa suna ganin kamar su sabuntawa ne. Muna ta kira ga al'umma cewa in kana da kati wadda take dama ka taɓa zaɓe da ita, kar ka damu, ba sai ka zo ba, sai dai in akwai kuskure a wannan katin, kila gyaran sunanka an yi kuskure a gare shi ko wani bayani, ko kuma katin ta dameji, to shine ake da dama ka zo ka yi gyara. Turan kai daɗe da akwai waɗanda kamar ake amfani da katukan zaben su musamman in lokacin zaɓe ya karatu, especially mata, ana zuwa aka karɓi katukan su don a ce za a yi wani abu da shi. Wani irin kira za ka yi gare su akan su guji wannan ɗabi'a? Laifi ne na daidai wani ya ba wani katinsa, amma ana tabbatar ma ko ba wanda zai amfani da katin wani ya zaɓe wannan zaɓen mai zuwa. So ma sun ba yadda zai yi, in ma ka karbi katin wani ka ɓata lokacinka ne, in ba kai ke da wannan katin ba yadda za a yi kai zaɓe. Ma'ana fa dai da akwai sabon tsari da insha Allah, da yarda Allah.